ku danna subscribe. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka wanda muke kawo muku YouTube channel mai suna mai fasaha TV. A yau ne za mu nuna muku yadda ake creating channel a YouTube. Wanda a YouTube za su dinga biyan ka kuɗi bayan ka samu 1K subscribers da kuma watching hours naka 400. So na Allah idan yau ne farkon shirin cikin wannan channel mai albarka za mu so ka dinga danna mana subscribe sannan kuma za mu so a ce ka kalli bidiyo daga farko zuwa ƙarshe saboda nan nuna muka yadda ake buɗe channel. So kuma dole ne mutum zai buɗe channel sai yana da Gmail account. Idan ba shi da Gmail account bari taɓa buɗe channel ba. So na Allah yau ne farkon shirin cikin channel mai albarka so na Allah sai ka danna mana kalmar subscribe ke ƙasa. Yawa da farko za ka zo ka shiga cikin YouTube naka. Idan ka zo ka shiga cikin YouTube naka kamar haka yanzu. Ga shi ne YouTube naka ya baka. Sunan YouTube naka ne sai ka danna kan wannan alamar Gmail naka. So zai nuna maka cewa ga yiwa channel sai ka shiga yiwa channel. In ka shiga cikin yiwa channel to ta goge wannan sunan. Sai ka sa sunan channel ɗin naka da iso yanzu muna so mu sa Isa Buba. Ina sai ka sa TV. So sun ce naka zai kuma Isa Buba TV. Sai ka danna create channel din nan. Sai ka danna to channel created Isa Buba TV. Subscribe. Sai ka danna subscribe. You may not subscribe to yourself ba. So baka taɓa yin subscribe na channel naka ba. So yanzu ka buɗe channel yanzu. Duk lokacin da ka ɗaura videos ka yanzu an ce create video. Sai ka shiga create video. Bayan ka shiga cikin create video sai ka duba misali muna son ɗora wannan video ko kuma ba mu canja so da yanayin lokaci wani saka wannan ko za ka zo ka rubuta an kai haka sai ka rubuta title na video ɗin kawai sai ka sa love kawai misali nan description maka an sa love haka sai public kuma kake so abin kai tafi so ba private bane sai ka yi public nashi komai tafi daidai sai ka bashi ko sai ka danna kan nashi kenan zai tafi kai postin nashi na gina na maka upload ya tafi 100% to zai tafi 80% processing has started to na fara processing shi kenan yanzu yana 95 idan ya je bayan ya cika shi kenan ka za ga bidiyon kana shiga cikin channel ka gani bidiyon ka su ma sun jeru kamar yadda kowanne mai channel zai dinga ajiya da bidiyon sa shi ma ka ga naka na jeruwa so da Allah idan dai yau ne farkon shiga cikin wannan channel mai albarka za mu so ka danna mana kalmar nan da subscribe muka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora bidiyo zai shiga cikin channel ɗinka wannan YouTube naka za su maka sign in na cewa mun ɗora bidiyo wanda za su maka alamu ƙararrawa ita ko da kan da baka yamu so me back yanzu mun yi back ko suka danna live in danna live sai ka danna your videos ka gani no viewers 23 seconds ago da wannan shi kenan yadda ake bude YouTube channel babu ne mai wahala ba cikin wayarka ta hannu so yanzu shi kenan sai fara motion kai ma